Buru uban nan kai. To dan akuyan ba shi bane dan akuya. Kai ne dan akuyan. Ban gane ba. Kai ka fadi wannan tinkiya. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Mu je asibitin nan a tabbatar da cewa dan akuyan nan miki fadi zaki ci uwarki ina daga miki nono. Ya tsinan niya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun abu kunya ina zaune au. Kai da ni ma zaki dan kucin uwarki. Baban tinkiya? Sanne dai yawa. Lafiya na ka ɗora tinkiya aka haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauke ta mana. Ka gani ko? Ka ga rashin kunya ko? Ai ba lafiya ba. Me faru? Yau wajen kwana 8. Wani dan bansuru ya dage sai bin tinkin ne yake, sai bin take. Ya bi ta da safe, ya bi ta da rana, ya bi ta da daddare. Sai daga wannan abun bai kamata ba. Ta kamata ya ce rago ya bi tinkiya. Kwarai ya hakuri na sai da Allah za mu yi miki jinsi ya bi jinsi. To shi yasa na ga gaskiya tinkiyar nan ina ga mata fyaɗe. Ki ya hakuri aka ce yar banza kawai. Babu shakka. To shine wanda nake so in je asibiti a duba lafiyarta. In dai mata fyaɗen nan sai ya ci ubansa. Babu shakka. To ka manta ni ma tsohon likitan dabbobi ne. Ai rita ne na tafi soja. Ka tafi yakin soja. Kwarai. A gargaje ka. Shakka babu shine na gida. To masha Allah a duba ta. Ya hakuri likita ne. La. Ta tabbata ko? Kuta ma buro ba. A'udhu billahi. Bude idan ka. Duba. Kar ka faɗa min yaji. Buro uban nan kai. To ai dan akuyan ba shi bane dan akuya. Kai ne cikakken dan akuya. Kai ka fade wannan tinkiya. Rasa wacce zan fyaɗe sai ƴata kuma tinkiya? Na yi awon jini na gani. Na idanun ka na gane da idanunta. Don haka ko jini aka auna ya zo daidai da abin da ka aikata. Baban tinkiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kai ka fyaɗe ta. Don haka za mu tafi gurin mai anguwa da kai sai an yanke ma hukunci. Sai ka kashe ɗaruruwan kuɗi. In kuma anan zan ma hukunci 50,000 kawai za ka kashe. Sai ka ce da ya ƙona makabarta? Ka fi shi laifi. Ga yana sai ƙarya ta kamata ke yi? Ya yi kyau. Kama ta waje. Idan muka je gurin mai gari sai ka kashe kuɗi sama da 100,000. In kuma anan zan ma hukunci 50,000 kawai za ka kashe. Idan za a yanka dabba ina ke kalla. Gabas. Ina gabas din. Ga ta nan. Na ka warka. Na samu talayya. A danna mana subscribe don samun aikin mu a kowane lokaci. Ai wallahi tunda abokina ya aure bai kira ran gidan shi na ci taliya da manja ba. Ina kashe mai aure. Dan more baban tinkiya. Hello abokina. Hello abokina ne. Dan Allah ka kwata da hankalin gaba kudi zan ce ka ara mun ba. Matar ka da gani a gidan koroso ta gaba ta baya ta. Sai iyo take bayan da ka tana cikin ruwa shegiya. Ta gaba ta baya ta gaba barka ji waƙar ba barka ji waƙar. Masoyiyata ni ke ce zan kira gwanata akan ki da ma na bar kula mata sarauniya gimbiya ta. To ka ji waƙar ko? Naji. To munafiki matata yanzu nan na kai ta asibiti ba ta da lafiya. La ilaha illallah wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Allah ya bata lafiya. Amma dan more. Allah dan ƙara kunna min waƙan nan wallahi na ji dadin ta. Bari kunna wa ka ji. Babake sirriya. Kai ba da caji sai an nima. A to jama'a masu yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna buƙatar waƙoƙin wannan bawan Allah, kuna zuwa YouTube ku rubuta Engineer SJR TV. Za ku samu waƙoƙinsa. Idan kuna so ku kira shi a waya ga lambar wayar shi nan. Fatan alkhairi masu yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cika da imani. Babake